A wannan lokaci muna fuskantar lokaci na zaɓe wanda akwai bukatan a ƙara yin addu'o'i Allah subhanahu wata'ala ya sa a yi zaɓen nan lafiya, ya mana zaɓen abin da ya fi zamantowa alkhairi. So da yawa irin wannan lokaci in ya zo akan samu rudani da yawa tsakanin al'ummar musulmi, wanda ya kamata a ƙara jawo hankalin al'umma wurin kulawa da martaba na juna a siyasa. Wannan ƙungiya ta mu ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna, da yawa kowa na jira menene matsayar ƙungiya, menene ƙungiya take ciki. To ya kamata al'umma su gane izala ba ƙungiyar siyasa ba ce, ba political party ba ne, ballantana a ce bari a ji matsayinta. Yanzu a wannan masallaci da muke ciki, da muka yi sallah sahu guda aka yi sallah, akwai mutanen jam'iyyar APC, akwai mutanen jam'iyyar PDP. Sahun yan APC daban ne, na yan PDP daban, duk sahu guda ne. Haka ne ko ba haka ba? Kuma ko mun ki ko mun so siyasan nan za a yi shi kuma zai wuce, kuma za a sake dawowa a sake haduwa a masallaci. To akwai bukatar mu kiyaye hakkoki na juna. Wannan kungiya tana da masallatan juma'a sama da 9,000 da wani abu, ya kusa 10,000 a Najeriya. Akwai masallatan kansu salawat sun kai 50,000 da wani abu. Kuma daga nan ofis muna iya magana da kowa. Muna da jihohi, structure ɗinmu daga jiha har ƙaramar hukuma, har inda ba hukuma akwai 'yan izala. Kuma kowa namu ne. Idan muna so mu isar da saƙo, akwai hanyar da muke isar da saƙonmu. Akwai bukatar mu yi wa juna kara. Akwai lokacin da siyasar takan tilasta dole a fito a ce wani za a yi, lokacin da musulmi yake takara da wanda ba musulmi ba. Wannan dole ya tilasta mana mu fito mu ce musulmi ga yadda za a yi. A lokacin da aka samu musulmai guda biyu suke takara, to bai tilasta mana sai mun fito mun ce ga wani ba, amma akan duba a ga wanne ne yafi alkhairi. In akwai yadda za a isar da sakonni kamar yadda muka isar da sakonni, shugabanninmu na jihohi muna da alaƙoƙi da yadda muke magana da su. Muna da program ɗin mosque to mosque approach. Saboda haka hanyar da duk muka ga ya dace mu isar da sakonnin yadda za a taimaka a yi siyasa, mun ɗauki wannan mataki. Don haka so da yawa ko a baya mun haɗu da 'yan uwa nan, siyasa da ta gabata mun tattauna, aka yi har ƙuri'a aka yi, da aka samu rinjaye aka ce to ga abin da za a yi. Amma kullum kuma siyasar da irin yadda yake zuwa, idan yanzu mun haɗu mun zauna mun tattauna, mu dubi abin da zai zamanto maslaha ga al'umma. Saboda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wani hadisi, hadisin Abu Darda'i, sai da annabi ya ce ala ukhbirukum bi afdal min darajati siyami was salah was sadaqa, shin bazan gaya muku abin da yafi darajar azumi na tadawwi da sallah na tadawwi da yin sadaka na tadawwi, in gaya muku abin da yafi sulada? Qalu bala, sahabbai suka ce ya rasulullahi gaya mana. Qala islahu zatul bayt, sulhun ta tsakanin musulmi. Musulmi ya zama an yi sulhunta su ba tare da an sanya gaba a tsakaninsu ba, ya fi sadaka na taɗawwa'i, ya fi sallan nafila, ya ma fi yin azumi na nafila. A ga cewa an samu ƙaunar juna. Wa inna fasada zatul bayn hiya al-halika, abinda zai sanya barna tsakanin al'umma shine mai askewa, zai iya sanya al'umma a shiga cikin fitina da tashin hankali. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wata rana a Madina
an samu barkewar rikici tsakanin munafukai na Madina. Abdullah ibn Salul shugaban munafukai sai aka ba manzon Allah shawara cewa ya tattaki ya hau kan jaki ya je wurin don a hadu da su a tattauna a san yadda za a sulhunta. Me matsayinsu? Munafukai ne a musulunci, musulmi ne amma me munafiki. Amma don a samu haɗin kan al'umma musulmi, don a zauna lafiya, sai manzon Allah ya hau kan jakinsa sai ya kama hanyar zuwa wurin wannan Abdullah ibn Salul don a zauna a tattauna a gaya za a yi sulhunta abin da zai kore baraka tsakanin al'umma musulmi, duk da an san munafurcinsa. Da manzon Allah ya isa kan jakarsa ya sauka, yana tahowa annabi zai zo kusa da shi sai ya ce wa manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, wallahi laqad azani natnu himarika, wallahi warin jakinka yana cutar da ni, koma nesa. Ya gaya wa annabi kar ka zo kusa da ni. In ji wa shugaban munafikai. Sai wani cikin ansar mutanen Madina sai ya fushi yace wallahi lahimaru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam atyabu rihan minka, wallahi jakin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, warin da ke fitowa a cikin jakin manzon Allah ya fi ka daraja har a wurin Allah. Kan kace ko ba fada ya kaure duke tsakanin wannan. Allah madaukakin sarki bai bari ba sai ya saukar da aya, wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu fa aslihu bainahum. Idan an samu yaki da fada da kashe juna da daukan makamai tsakanin al'umma musulmai, to ku yi sulhu tsakanin mu'minai. Wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, idan bangaren mu'minai suka yi yaki ku yi sulhu tsakaninsu. Bangaren nan mu'minai ne da manzon Allah, wancan kuma fa munafiki ne. Amma duk da haka Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina tatalu, ku yi sulhu tsakaninsu. Saboda haka wannan yake nuna sulhun ta tsakanin al'umma musulmi, duk abin da za ku iya yi ya zama kun samu sauƙin gaba da ƙiyayya da zai faru tsakanin al'umma musulmi a ɗauki mataki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya zaga ɗakin Kaaba, yana kallon Kaaba sai ce ma atyabaki wa ma atyaba rihiki, ma a'azamaki wa ma a'azama hurmatiki, والذي نفس محمد بيده لحرمة المؤمن أعظم عند الله حرمة منك. manzo Allah da ya kalli dakin Kaaba yace kina da kima, kina da daraja, kina da martaba, amma hurumin mu'mini, darajar mu'mini yafi dakin Kaaba daraja a wurin Allah madaukakin sarki. Akan azubar da jinin mu'mini gonda an rasa dakin Kaaba girman sa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da cewa kiyaye dukiyarsa da jininsa kuma kullun ka rika mishi zaton alkhairi. Sai manzon Allah ke cewa la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatl rajulin muslim. Duniyar nan ya zamanto babu shi yafi sauki akan a kashe ran mu'mini guda daya. Don haka sai kenan wannan yana karantar da mu cewa al'umman musulmi kullum ai iya kokarin abin da zai iya hada su zamanto abu guda, a takaita abin da zai kawo gaba da kiyayya. Duk wanda kake so ka taimake shi akwai hanyar da ya kamata ka taimaka mishi ba tare da ka haifar da wata gaba da kiyayya tsakanin al'umman da duka mabiyanka bane. Idan an dauki wannan mataki sai ga an samu sauki. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yayi wani magana akan jikansa Al-Hasan, yace inna ibni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne, da sannu zai zamanto sanadiyan sulhunta tsakanin manya-manyan al'umma cikin al'ummar manzon Allah da suke gaba da juna suke kashe juna, zai zama sanadiya.
sai gashi bayan mutuwan sayyidina aliyu gaba na ruruwa tsakanin muawiya bangaren muawiya da bangaren sayyidina ali aka nada al-hasan ya zamanto ya gaji ubansa sayyidina aliyu an tashi an taso kamar wato ya gaji gaban da kiyayyan za a ci gaba da yakan tsakanin al'ummar musulmi na Kufa da mutanen ainihin wato su Muawiya da suka fito da kasan Sham. Amma Hassan din nan sai ya ce ya ɗibi rundunarsa gaba ɗaya ya yi tattaki don ya je ba a yi fada ba, ya zamanto sanadiyar a yi sulhu tsakanin al'ummar musulmi. Ya haƙura ya yi mubaya'a wa ainihin wato Muawiya don a samu zaman lafiyan al'ummar musulmi. Kaga kenan ya tabbatar da kalmar da manzon Allah ya faɗa a kansa. Bayan da ya dawo Kufa, wani ya shigo wurinsa cikin ‘yan zafin kai, ya ce, Assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata gare ka, ya kai wanda kake cutar da mu'minai, ka zama sanadiyan cutar da mu. Sai ce, ni ban zamanto sanadiyan cutar da ku ba, sai dai sanadiyan haɗa kan al'ummar musulmi. Na ɗebo ku, na kasance a farkon fari na zama sanadiyan shiriya, daga ƙarshe kuma na zama sanadiyan kare jinan musulmi kar su zub da jininsu. Domin dalilin mulki kare zama saboda mulki in ba da wata damar da za a zo a yaƙi juna, a kashe juna, a zub da jinin juna. Saboda haka ya kamata ku gane me nayi. Kenan manzon Allah ya yi irin wannan magana a kansa, sai ya zamanto wato sanadiyan hada kan al'umman musulmi. Akan wannan ya hau huduba, yayi huduba, ya ja hankalin mutane, yace Allah ya shiryar da ku dalilin al'umman nan mafarko, kuma mu ne al'umma kusan na ƙarshe, sai Allah ya zama sanadiyan ta hanyar mu kame zubar da jinin al'umman musulmi. Yace saboda haka wannan al'amari da kuka sani na shugabanci yana da farko kuma yana da ƙarshe. Duniya yau gawa ne, gobe gawa ne. Sai karanta wani aya da Allah madaukakin sarki ga manzon Allah, wa in adari la'allahu fitnatun lakum wa mata'un ilahi. Tayu wannan mulkin da kuke kallo ya zamanto sanadiyan wata fitina gare ku, Allah ya baka kuma ya zamanto sanadiyar fitina. Amma tayu kuma ya zamanto ta hanyar shi ya zama hanyar gyara da daukan ainihin wato mataki. Yan uwa musulmai, al'umman musulmi suna da haƙƙi akan juna na su kula da martaban juna, na su kula da ainihin wato duk abin da zai iya kiyaye martaba junanmu. Don haka matsayar ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wanda muke mata jagoranci shine mun san cewa al'umman musulmi guda biyu suna wannan takara. Al'umman mu na fatan Allah ya zaba mana mafi alkhairi. Guda uku, kusan musulmi guda uku suke wannan takara. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya zaba mana mafi alkhairi a cikin su. Sannan mun yi magana duka, mun yi nazari, mun duba mun ga wane ne yafi. Mun yi magana da shugabannin mu a matakai na ko ina don mu isar musu da sakonnin da ya kamata, don ya zamanto samun saukin haddasa gaba da kiyayya ba tare da mun fito kan minbari mun yi wani magana da zai haddasa gaba tsakanin al'ummar musulmi ba. Ina fata al'ummar musulmi za su ci gaba da addu'a da kiyaye hakkoki na al'ummar musulmi. Dukkanin wanda Allah zai shugabantar da shi ya bamu mai tausayin mu, mai kaunar mu, wanda zai kawo zaman lafiya, wanda sanadiyarsa za a samu ci gaba da farfadowa na tattalin arziki mai yawa. Kuma idan da scenario zai canja, ya nuna cewa abin zai koma tsakanin musulmi ne da wanda ba musulmi ba, to a lokacin dole mu fito mu ce musulmin nan za a yi. Saboda haka ya kamata a gane wannan, kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya yi mana jagora, ya sanya albarka, a taya mu da addu'a. Kun ga kasar America ma cewa ta yi kowa ya yi tanadin abinci na wasu kwanaki, saboda akwai tunanin za a yi rikici da fitintino a Najeriya a lokacin wannan siyasa. Mu ko cewa muke yi a yi addu'a Allah ya kauda dukkan fitina ba tare da an zubar da jinin kowa ba, a yi wannan zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Kuma in Allah ya yarda muna maganganu kamar yadda na faɗi da shugabanninmu kowace jiha ɗaya bayan ɗaya, sai na kira mun yi magana da shugabanmu na ƙungiya kai tsaye
mu san me ya kamata a yi don ɗaukan mataki. Sannan kowace jiha tana da irin matsalolinta da damuwarta, mu tattauna mu ba su shawaran abin da ya kamata su yi. Ina fata Allah madaukakin sarki ya ƙara mana jagora, ya sanya alkhairi, ya sanya albarka cikin wannan tafiya, cikin wannan ainihin wato gwagwarmaya da aka sanya a gaba.